ga wata muhimmiyar sanarwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Shugaban rukunin gidajen talabijin na Sunna TV Difite Isa Salihu yana mika ta'aziyar rasuwar magajin garin Sokoto Alhaji Ahmad ga iyalansa wanda Allah Ubangiji ya masa rasuwa yau Asabar 12 ga watan 2 shekara ta 2022. Muna addu'a da roƙon Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, ya kai haske kabarinsa, ya gafarta masa dukkanin kurakuransa. Sakon ta'aziyya daga Difite Sale Isa Salihu. الذين صبروا على ربهم يتوكلون وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Karshe muna addu'a, ya Allah ka karo wa kasar mu da jahohin mu zaman lafiya, karuwar arziki, kwanciyar hankali. Amin.